Sarauniya TV, tashar al'umma. Jijo Production. La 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 la. Zuciya bai wucen ganki gefe nawa kullum da safiya in kalli kyawawan idanunki. Buri na zuciya bai wucen ganka gefe nawa kullum da safiya in ga kyakkyawan idanuna. Abin da ke raina bai wuce so kauna, ina da zaɓi na ku ganta gefe na kullum. Batun kauna uwa ga 'ya'yana, uban da lafiya farin ciki na bai wucen ganki kin caba kwalliya a zuciyata dole in saki. Soyayya in kin ka jagayya in kama zuciya na baki so gashi in karbi ki adana shi mai san ki na so shi makiyan ki zan kore shi zuma na soyayya ni za na baki dan ina san ki na kira ki sarauniya a zuciya ta ke kike mulki. Sarauniya TV, tashar al'umma.